almajiri kuma shine almajiri. Kuma in ka tuna almahaji ta fara tun lokacin da Prophet Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Mecca ya tafi zuwa Medina. A'a, maganan wato ko ina aka gansu a tamke su, domin aka kuma da su zuwa garinsu ko state nasu ba su bari bara ba don an kuma da su state nasu, kuma ba su bari yunwa ba ko kuma talauci ba. Don haka muna cewa duk a hada hannu kowa a tara a tamke yaran nan domin su samu ilimi, kuma ba ilimi kadai ba, a samu su abun hannu, ko za a kai su noma ma a yi makaranta a cikin gona a yi ma. A yanzu haka ma ka ga cewa yawanci manyan mutanen mu a yanzu su ma almajiri suka yi, amma yanzu damuwa shine baran da yake cikin almajirinci wanda ba haka aka fada a littafi ba. To shi ya kamata yanzu, abin da ya kamata a yi shine a samu haɗin kai, wanda Allah ya tamke su da abun hannu da gwamnati su hada hannu su tamke yaran nan. Na sabon da zaɓin da su suke je su gwamnati ma yanzu mutane suna bukata a yi musu hanya, a ba su abinci, a biya ma'aikata, kuma a cikin kankara kudin nan da suke da shi. To akwai wahala, amma na farko abin da ya shafi dan adam, dan talakin nan a tamke su kuna, sannan mu nemi hanya na yi wasu abubuwa. In aka ba su wajen kwanciya, ko aka koya musu wani sana'ar hannu da zai su yasu, kaga zai su ce da kansu. Amma in ba an zo an sa abin da za a kai magana talauci musamman arewa yanzu, to za a samu matsala a nan gaba. Kuma ina a ganin na yaran nan ba laifinsu ba, alafa ya halce su, sun tashi a wani gidan da ba su da hali da zai su taimaka ma yaransu. Don haka yaran sun koma a kan neman ilimi, sun zama wanda suke bara, suna roko a hanya don su ci abinci. Kuma ba laifin su ba laifin yaran ma. Mu gwamnati da mu manyan mutane na garin ya kamata mu doki nauyin abin. Mun san da shugabanci da wahala yake, amma duk da haka mu doki nauyin mu tamake ma yaran nan, don ba mu san wanda zai zama shugaban kasa gobe ba, wanda zai zama tamake ma sauran mutane a duniyan nan gobe. Shi ya kamata a tamake su. A misali, ni a Rochas Foundation yanzu ma da makaranta a Sokoto, ma da makaranta a Zaria, ma da makaranta a Bauchi, Jos, Yola da Kano. Yawanci yaran da suke wurin yayan marayu ne wanda suke almajiri, amma da muka ba su makaranta na boko, makarantar boko, su kuma suna makaranta allo, kaga suka hada aka ba su abinci ba masara. Ina so ka gane tukuna cewa almajirinci musulunci ce, kuma ba almajirci ba neman aiki ba ne, ko ba bara ba ne, neman ilimi.